wo se hwe na ene ya de kese a edi etwa afini mu nyina na ne sa ye da soronko kese e wa santema mu firi se opemso ye sa ebo na baso wa masumdwe aba ye nuanom e wo soro ho ntokwa kese esi na nso so opemso de ne ho gi mu ene mpanimfo de omo ka ho esi asumdwe. Okay, yada nyankopon ase otwadi ampon a obo soro na asase a ene wode ya bedru empremprensuo yi ene ya koside eye 2019 akoside a etwato yes onyankopon otwadi ampon nyankopon obo soro na asase say afe enko ensan betoyen de edi kan me pese meka abakwasem kakra ede fa yen zongofo a yewte asanteman mu ha edunum eye omo bebre se eye dian ena ausafo ana zongofo ebe da ye friends yewura otokoko so asenten opa zongofo no omo ka ho bibia ye bia ema yen nananom ana otumfo sedutu omo nye wo mo bebi kono wo mo giye atumu se yan so ye wo mo de wo ya de hye ba ko pe e wo fie hanom nti bibia ye bia omo to yan wo mo nsa e fra yan a ye ba ikuta wo bia e wo e fie hanom nyina ye nyina ye ni wo mo di pe a ye no wo mo eti asomdwe mu boni bia enyim wai barka da shekara. Barka ka na biyu suna maka tambaya game da akwasidan ga na 2019 ga abinda ka experience ciki. Wala kamar yadda muka sani zango da gidan sarki ya ai kamanti da sikiri ne ko me ake tare da mu ake kuma ba yau aka fara ba ciki muka tashi shi muka sani don shi ba sabon abu ne wurin mu ba kowa ya san yadda muke yi ko me za a yi gidan ga tare da su muke yi kuma yana bada har yanzu suna koyon namu al'adu mu ma muna koyon nasu al'adu saboda mu riga mun zama ɗaya ne abu ne da ya kamata mu duka mu bari abin ya ci gaba don bamu da wani wuri shenan mu mutane zango ne mutane gidan sarki mu mutane inda mu muka sani ba mu san ko ina ba shenan shi yasa ba su yi abu su cire mu ba mu yi abu su cire su tare muke komai mu kuma muna son wannan abin ya continue. Oh wai me ka gani game da me zaka ce ma yara da suke tasowa game da al'adunmu tsakanin Hausawa da mu kuma yan zango da mu kuma gidan asanti? Al'ada dai abin da ya kamata kullum muna zazafawa ne al'ada ba abin yarwa ba ne kowa yar al'adan shi ya manta da kanshi al'adan mu kenan ko lokaci mata mu ta masawa muna koyon al'adunmu na da kyau gashi wasu na fitowa wani kasa zo su koye mu abubuwan da muke yi irin rigunan da muke sawa she mu yar abin mu ai bai dace ba to shi al'adan mu ba abin wasa bane ko lokaci mata mu maintain mu bari ya ci gaba. Sannu kokari sarki. Sannu gari. Saka alheri. Amin ya rabbi amin. Me ka gani game da batun akwasidan gada me gari ke yi wasai tutu asantain wasai tutu otunfo wasai tutu ababiyo wanga celebration gada ke na akwasidan 2019 ga me ka gani ciki ka koyu ko za ka ga ma yan baya wayanda suke gida ba su samu sun zo nan gaba suke gida suke kallon television me za ka gaya musu game da wanga akwasidan gada ake yi? To abinda zan gaya musu ne duk wanda bai da gargajiya bai san asalin shi ba kuma akwasidan nan da ake murna ne muke gode wa Allah da ya nuna mana shekara muka dawo kuma za mu gwada wa sarkinmu muna tare da shi 100% ko me zai yi muna tare da shi sarkinmu ne
a nan sarkinmu ne a ko'ina kuma shine gatanmu ba mu da wani babban sarki a Ghana ga baki ɗaya da Afirka ma da ya wuce mai kujeran zinariya Otumfuo Osei Tutu. Banda shi kuma wani dangantaka ke tsakanin mu da shi daga gani wanda yake kara dankon zumunci tsakanin abin da ya kama aurayya da zamantakewa yanda za ga wani gari sha ce maka arna ne ba zama arna da musulmai ne ba zama gida guda a sha inuwa guda amma shi kamar nan garin mu da su muna zaman lafiya har aurayya na ya shiga tsakanin me kawa kana a kuma shi a shantirijin ne kawai kyanwa da kare suke shan ruwa su ci abinci tare mu da su uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ni da nake tsaye nan ina da mahaifiya ita ce sarauniya a Momai shi yasa mu da su ba mu da wani bambancinmu ne mu muna sallah su suna zuwa coci ko a zamanin da kuma akwai kafiran amana shi yasa muna zama lafiya muna aurayya lafiya uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya suna girmama mu ma kuma muna girmama su. Wai suna godiya kwarai game da irin hasken da ka ba su na wanga taron da ake kuma da zamantakewan da mu da su ke zama tsakaninmu shi wani na gefe shi yana duban kamar a'a yaushe muka zo to shekarun da muka zo mu Hausawa muna kasar Ghana sama da shekara 500 zangon kumashi mu muka kafa zangon kumashi duk da asalinmu zuwa muka yi daga wata ƙasa amma zango namu ne Otumfuo Osei Tutu ya tabbatar mana ya bamu muna zaman lafiya da su sama da shekara 500 kuma mu ne musu godiya da yadda suka karbe mu da yadda suke ji da mu da yadda muke ji da su shi yasa mun gode. Su ma ana godiya.